أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وأولئك والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الجاه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد صلى الله عليه وسلم وآله من رجاله لكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان للمؤمنين رهيبا. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطيعوا الكافرين والمنافقين وتعذيرهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. والقائل إن الله اصطفى من بني إسماعيل كنانة واصطفى من كنانة قريشا واصطفى بني هاشم من قريش واصطفاني من بني هاشم فأنا خير من خيار من خيار وأنا سيد ولد آدم ولا فخر. والقائل أنا قائدهم إذا وفدوا وأنا خطيبهم إذا سكتوا وأنا مبشرهم إذا يئسوا. والقائل لم يزل ربي ينقلني من الأصلاب الطيبة إلى الأرحام الطاهرة من لدن آدم وحواء إلى عبد الله وآمنة مصفا مهذبا لا تتشعب شعبتان إلا كنت في خيرهما وما مسني شيء من أمر الجاهلية. والقائل أنا محمد أنا أحمد وأنا الحاشر ينشر الناس على قدمي وأنا الآدم فلا نبي بعدي. وعلى آله وأصحابه حق قدر الدين العظيم. أما بعد ‘yan uwana musulmi mutanen wannan gari mai albarka garin Makurdi a jihar Benue, mutanen wannan zawiya mai albarka zawiyar Maulana Sheikh Usman Bauchi a nan Makurdi da take hannun Malam Baba tare da dukkan zawiyoyi ma duka suna intimai ga Maulana Sheikh Ahmad Tijjani ne zuwa ga Maulana Sheikh Ibrahim Kaula. ‘yan uwa da suka zo daga ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘yan uwa mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Hakika mun gode Allah kwarai da gaske, kamar da Malam Babu faɗi a mukaddima cewa duk wanda ya samu kansa cikin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hakika zabansa Allah yayi, babu wayo babu dabara. Allah yana kyauta iri-iri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadullahi mal'a la tabiduha sadaqatun alam tarau annahu منذ an khalaqa as-samawati wal ardi yunfiqu an khalaqa as-samawati wal arda yunfiqu alayhinna aw kama qala ma zamana
annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafin Allah na baiwa a cike yake da kyauta, a cike yake da kyauta. Kyauta baya rage abin da yake tafin Allah na baiwa. Ba kwa ganin tun da Allah ya ci sammai bakwai da kasai kyauta yake zubawa ba gajiya, kuma har yanzu bai kare ba. To Allah ya daɗe yana kyauta kuma yana ci gaba da kuma ba zai jina ba har gaba da kiyama. Amma tun da Allah yake kyauta, bai taɓa kyauta mai girma, mai daraja, mai ɗaukaka kamar shugaba halitta ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ya zartar a iliminsa, ya zartar a hukuncinsa, ya zartar a iradarsa da kudurarsa, ba zai yi ba. Ba zai yi kama annabi sallallahu alaihi wasallam ba, dan ba ikon yi ba, akwai ikon yi fiye da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ba zai yi ba, haka ya riga ya hukunta. To annabi da ya fi kowa cikin abin da Allah ya bayar, kuma da wanda zai bayar a gaba, da wanda zai bayar har gaba da alƙiyama, mu al'ummar musulmi, Allah ya zaɓe mu ya ba mu shi a matsayin namu annabi. Allah na jinjina mana wannan kyauta cikin sutu Ali Imrana, yana ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa 'allimuhum kitaba wal hikma fa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah yana cewa hakika Allah Ubangiji yayi babbar kyauta ma mu'minai. Yaushe ai kyaututtukan da Allah ya ba mu'minai ma mai yawa ne, ko ma wani kyauta da Allah ya babbaci. Amma wannan wace iriyar kyauta ce da Allah ke jinjinawa, ya ce iz ba'atha fihim rasulan, lokacin da ya aiko musu babban manzon nan Allah ya kawo sunan manzo da na kira. Mun sani a ka'idar malaman arabiya na nahu cewa wato suna yakan samu na kira a dalilai da dama. Akwai cewa abokin magana, wato akwai akan yi na kira don a nuna a matsayin ba a san wanda ake magana a kai ba. Akan yi na kira an san shi amma ba a san iya girman abin ba, wato girman abin ya jahiltu ga wanda ake yi wa magana. Shi yasa Allah ya nakkara sunan rasulan anan cewa girmansa har Jibrilin da ke kawo sakon shi ma bai san yawan girman annabi Muhammadu ba. Rasulan wani irin babban manzo, yatlu alaihim ayati, yana biya musu ayoyin Allah na Alqur'ani, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, tsarkake zuciya, wa yu'allimuhum kitaba wal hikma, yana kawo musu Alqur'ani da sunna. Wa in kanu min qabli fi dalalin mubin. Yan uwa, hakika mutum ya samu kansa a musulmi, musulmin annabi sallallahu alaihi wasallama, babu kyauta a duniya, babu ita ma a lahira wanda da kai wannan girma, babu. Da za a kaddara Allah zai ba mutum jin daɗi wanda ya kai na aljanna, har ma ya wuce aljanna, amma bai ba shi son manzon Allah ba, wallahi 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 bai samu komai ba, bai samu ba, bai samu ba. Duk da Allah ya haramta aljanna ma maki manzo Allah ba zai bashi ba, kamar yadda ya haramta wuta ga masoyin annabi matukan ya mutu yana son sa. Alfazazi ya faɗi gaskiya a ishiriniya, yana cewa haramun alaihin naru qalbun ahabbahu rasulun, yana cewa rasulun aminun ma asaqattu rabbahu, ko rasulun karimun ma asaqattu rabbahu. Uiddu li awali qiyamati hubbahu, cewa wuta ta haramta akan zuciyar da ta so annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, matukan ya mutu cikin soyayya. Yan uwa, dole mu gode wa Allah cewa Allah ya zaɓe mu, ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa mana san shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda girmansa, ayoyin da aka nuna a izna bayan aihuwarsa da girmansa, bayan ya iso lokacin aika, babban abin tsoro don ka gane soyayyen annabi abu ne mai tsada. Allah da jarabawa, Allah abun tsoro.
a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mutanen Makka a gindin dutsen Safa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim sun rawaita. Abdullahi dan Abbas ke bamu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hau kan dutsen Safa ya taro yana kiran mutanen Makka, ya bani Hashim, ya bani Abd Manaf, ya bani Ka'ab bin Lu'ay. Suka da zuwa da Muhammadu ya hajibu ala Safa. Muhammadu ke kira, wato shi ke daga murya akan Safa, ku je mutu. Aka taru aka kewaye dutse, ya ce musu araitum law akhbartukum anna khaylan musabbihukum anna khaylan tata hadha al-jabal aw inda safi hadha al-jabal musabbihu aw musabbiki antum qalu ma jarabna alayka kadiban qala fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Annabi mai kira da abinci alayhi salatu wassalam bayan sun tare da musu, yanzu da zan ba ku labari, akwai mahaya kan dawakai mayaka sun yi muku likimo a gindin dutsen nan na bayan gari, suna jira su muku asubanci su faɗo ku gari nan su gama da ku. Shin kwa yadda da ni a wannan labari? Sai suka ce masa ai ma jarabna alayka kadiba, ba mu taɓa ji ka faɗa ba daidai ba. Ma'ana wannan tsari na mantik ko abin da ake kira logic da turanci da Annabi ya bi don isar da sako, farko ana so a yi wa mutanen Makka jarabawa kan credentials ɗin manzon Allah, ya suka san shi, su kansu su ba da shaida waye Annabi Muhammadu, kafin aika su faɗa. Da zan ce me za ku ce, suka ce ba ta faɗin ba daidai ba, ba ku za ka fara yau ga ɗan shekara 40 ba ku taɓa jin kai ƙarya ba, ƙarya ko na zolaya, ko da ka ga ɗan wada ka ce masa malam dogo, ba ka taɓa yi ba. Ka san duk wanda ya ce wada malam dogo bai ma jin yayi ƙarya, yana gani ai wannan zolaya ne kowa sani a ƙasar Hausa. To ko wannan Annabi bai taɓa yi ba, ko zolaya in zai yi raha abin da ne zai faɗa gaskiya ne, yakan yi raha alayhi salatu wassalam, amma ko a rahar baya faɗin a zaurance a zolayen ma ba daidai ba. Misali, wata rana wata tsohuwa ta zo ta same shi alayhi salatu wassalam da sahabbansa, ta ce ya Rasulullah udullah an yurkilani aljanna, ka roƙa mu Allah ya shigar da ni aljanna. Ya ce la yadkhulul jannata ajuzun, ya ce jatuma ki yi haƙuri, tsofaffi ba sa shiga aljanna. Ra'ayi ke wata sai ta fashe da kuka, sai ya ce mata, ya ce musu abbiruha, ku ba ta labari, ba wai ba za ta shiga bane, sai an maida ta budurwa sannan ta shiga aljanna. Inna an sha na wunna in sha'an fada an na wunna abukaran urban atraban liya sabi da bi. Kaga nan raha ya mata, abu ne kamar ba zan ce ba na so in yi amfani da kalmar zolaya, wato cikin daɗin rai zai faɗi kalma kamar na wasa na nishaɗi haka, amma a nan ɗin ma gaskiyar zai faɗa. Shi kenan sai ta ji daɗi. A irin wannan wata rana wani ƙaton mutum mai kiba mai tsawo ya zo, yadda ya Rasulullahi za ta yaƙi, ya ce ka nema mun raƙumi mai ƙarfi ƙato, kan ka gani ƙaramin raƙumi ba zai iya da ni ba. Annabi ya diga da inna hamiluka ala waladin naka, karka da za mu ɗaura ka kan ɗan raƙuma. Dan ta bayar suna idan ɗan raƙuma zai iya ɗauka na yadda nake na shirgege. A nan zala zai ce ka to gani ƙaton raƙumi da ba raƙuma ta haifa ba. Ma'ana ƙaton raƙumi ake son bashi ba. A wajen da nuna babban ke zo a nuna ke kanka da mu zama ɗaura kan ɗan raƙuma sai ɗauka ko ɗan ƙarami jaririn da raƙuma ta haifa bai yi ƙarfi ba. Annabi ya ce a sallallahu alaihi wasallama ka to gani kosasshen raƙumi da ba raƙuma ta haifa, ma'ana babban za a bashi amma ɗan raƙuma kaga raha aka yi, amma shi ma gaskiya za a bai. Irin wannan da dama alaihi salatu wassalam. To
to kafin maka da kansu suka ba da shaida kan mai tsira da abinci alaihi salatu wasalam cewa ba mu taɓa jin ka faɗi ƙarya ba, da haka duk abin da ka ba mu labari mun tabbata gaskiya ne, dan Allah sun ba da shaida ko ba su bada ba. Sai ke to ba maganan mahaya ba ne, ba maganan mahara ba ne, ba maganan asubanci su muku ba, ya fi haka haɗari. Abin nan gizo jakunan ba kai ya fi na mahaya haɗari. Ku sani ni ɗin nan mai gargaɗi ne, Allah ya turo ni gabanin wata azaba mai tsanani ga duk wanda bai karɓa ba. Ina illa nadhirun lakum bayna yadi azabin shadid. Alayhi salatu wassalam sai aka yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Na yi dalilin shirun nan dalili guda biyu. Na farko, wanda ya maganan nan bai taɓa yin ƙarya ba da shaidansu, ba ko zai fara bayan ya zo ɗan shekara 40 ba, mana abin da faɗa gaskiya ne. Na biyu, zancen baban zance ne, ba a taɓa jinsa a garin Makka ba. Al'umma ce wanda suke da tunzura kauman ma'un zira a ba'un fahim gafiruna. Mutanen Makka ba ɗaukar musu mai tsawatarwa mai gargaɗi ya ja musu kunne ba, rabonsu da annabta a tarihi suke biyawa cewa annabi Ibrahim kakansu ne, annabi Ismailu kakansu ne, ba su taɓa samun annabi bayan nan ba. Litunzura kauman ne ma a ta'un min nazirin min qablika. Mutane ne wanda Allah bai taɓa musu mai gargaɗi ba, da haka wanda ya sa suka shiru su karɓa saboda mai gaskiya ya faɗa, amma ba su jin wannan labarin su ƙi karɓa kuma mai gaskiya ne ba a ƙarya, su ma sun faɗa sallallahu alaihi wa sallam. To shi ne wannan abu ya sa wato wannan abu ya sa sai suka yi shiru suka rasa na cewa. To a wurin akwai babbansa, wan mahaifinsa, wan mahaifin manzara suna sama, Abu Lahabi. ‘Yan uwa, duk nan mun sani cewa ɗan uba ne, ko da ƙanin uba ne ma, barazana wan uba. Amma Allah yana so ya ba mu darasin da har alƙiyama ta tashi ba za mu manta ba akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wan uban kowa ma ubansa ne. Amma ana maganin manzan Allah sallallahu to wane uba, wane wan uba, wane kowa ma Annabi Muhammadu ake magana. Haka dai wan mahaifinsa ne, sai ga kamar in kowa ya kasa magana shi yana da iya magana, ya daga hannaye guda biyu yana nuna ita inda annabi yake, yana cewa alihaza da autana, yana cewa tabbar laka a'udhu billahi. To daga hannu da nuna wa annabi, kowane mahaifi ne ya daga hannu ya nuna masa hannayen su lalace. Jama'a don Allah ka duba mu girma annabi. Yanzu a cikin mu kai kana yi kira so nawa kannan mahaifanka suka nuna ma hannu, suka zungure ka ma, suka make ka, suka hankali ka, ko suka ma gudana. Ai an yi da yawa ko? Kuma haƙƙinsu ne, haka ne? Amma in annabi Muhammadu ne, to ko nuna hannu ga janibinsa daga wajen wanda yake a matsayin wan mahaifi, Allah ba zai yare ba saboda girman sa wurin Allah. Ka ji karatun fa, hannaye biyun da ya daga ya nuna su Allah ya duba, hannayen ya duba ce tabbat yada. Da hannu ɗaya daga ya nuna Allah ba zai ce tabbata da ba zai ce tabbat yadu abi lahabi. Da hannu ɗaya nuna sai Allah ce tabbat yadu abi lahabi. Amma da yake biyu nuna wa manzo Allah ya haɗa biyu duka, bai bar ko ɗaya hannu ba, duka hannaye biyu Allah ya haɗe su yace tabbat yada. Hannaye biyu duka sun halaka kan shi ma ya halaka ba, tunda su ne suka nuna ta inda annabi yake. Hannu kan ya taɓa yin laifi in ban da shi ya ɗaga ba. To yau an hukunta hannu kafin a hukunta mai hannu, saboda in janibin annabi ne hannu ma hisabin su daban. Dan Allah ya uwa ku dan Allah ya tambaye ku mana, an taɓa mutum ya halaka hannunsa sun sauran? Ku ban amsa. Ina hikiman faɗin hannu ya halaka in dai shi ma zai halaka kan? A ce ya halaka ba shi ke rika lafiyar kare ba, a'a. Dan a gwada maka tun da hannu suka fara laifi su fara halaka sannan jiki ya biyo. Tabbati ya da abila bi sannan shi ma wa tabba shi ma ya halaka.
bayan hannayen sun riga shi. Jama'a ku duba wannan karatu babba ne. Ma agna anu malu, sannan dukiyarsa da biyo shi. Wa ma kasaba, abin da ya nema da dukiya duk ta biyo shi. Zuwa ina suka bi shi sai su lanara za ta lahabi. Mata mata biyo shi wamra a cikin duk aka tattara amma tunanin ya ba jama'a. Annabi Muhammadu, annabin da ko da wan uba ne ya ɗaga hannu ya nuna masa ranar kwanan hannun ya ƙare, Allah ba zai bari ba. Irin wannan annabi shi yasa ba fiqhu ne mai zurfi, yasa sahabbai suke tsorata, suke kiyayewa, tabi'ai suka koya. Imam Malik a masallacin Madina yake ba da karatun hadisi, amma ya kai lokacin da ba ya iya kama sunan manzon Allah wajen daddata tun wancan jan kunne. In ya zo kan sunan annabi a sanadin hadisi sai ya ce an sayi bi hadal qabri sallallahu alaihi wasallam. Daga ma abocin wannan babban kabari, wato annabi Muhammad wanda yake mutan kabari na ba zai fi suna ba. To wannan nuna alkunya da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani yazo ya biyar, yace bai yadda mana mu kira sunan annabi da zallan suna ba. Yace cikin suratul nuri, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'da. Kar ku yadda ko da wasa ku mai da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kuke kira sunan junanku, ya Abubakar, ya Umar, ya Usman, ya Ali. A'a, ya Rasulallah, ya Nabi Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba dai abin da sunansa a ce ya Muhammadu, ko da matansa ne ko ba yadda ba su kira shi da wannan suna haka. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yan uwan an ce Annabi Muhammadu salati ake bar ba shiru ba. Duk wanda ya ji sunan annabi ya shiru, to annabi ya ce in an sa shi a wuta a sa can ciki a wutar ma kar a sa shi barci ba. Da haka wanda ya shirya shiga can ciki sai ya shiru ma bari sunan manzo Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wato an haramta wa kowa kama sunansa. Shi za ba ta rawaitar hadisi ko a wajen matansa kaji sun faɗi suna ba, sai dai suke ya Rasulallah, ko matan suke zo su masa magana ba za ta ya Muhammad, ya Rasulallah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wannan yasa Allah ba wai mu kadai ya ba mu wannan tarbiyya ba mu kadai ya sa dokar ba, a'a shi kansa subhanahu wata'ala haka ya mai da suna annabi al-Qur'ani. Tare da Allah ya kira suna annabawa guda 25 cikin Qur'ani, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na 25 a cikin su. Ko annaba kowanne da sunan yanka Allah ke kiransa a kowane cikin Qur'ani, ba ta da Allah ya sa wani cikin su lakabi ba ko lambarsa ba, a'a in zai kira su da suna za ka je na kira su ya Adamu albihu bi asma'i, ya Nuhu innahu laysa min ahli, ya Hudu ma jitana ya bayyana, ya Salihu arkuta bina marjuwa, ya Ibrahim arid an haza, Yusufu arid an haza, ya Musa inna labajtuka ala nasi, ya Zakariya inna nabashuka bilghulami, ya Yahya kudin kita bi kowa, ya Harunu ma mana kai za ta faddalu, ya Dawudu inna danna kalimatan tirabi, ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nas tajiduni min ilahin min dunillah. Wannan sawa'an Allah ne zai kira sura annabi ko Allah na hakaito yadda mutanen suka kira shi. Ka san kafirin maka suka kira annabi da ya Muhammadu ba, amma Allah zo mai da labarin bai zai ce sun ce ya Muhammadu ba. Kaga in suka ce ya Nuhu kan jadaltana fa aksarta jidalana fatina bi mata idina gudun sani, ana zai mai da labarin sai ce kalu, kafiran maka sun ce mene ya Nuhu kan jadaltana. In sun ce wa annabi Hudu, annabi Salihu
ya sadu karkun da fina marjuwan. In sun ce ya sadu karkun da fina marjuwan, to haka Allah zai haka to ƙalu ya sadu karkun da fina marjuwan. Idan suka ce ya Shu'aibu ma nafqau kaseeran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifan, haka Allah zai haka to ƙalu ya Shu'aibu ma nafqau kaseeran mimma taqulu. Ƙalu ya Shu'aibu as-salawatuka ta'muruka an natuka ma yabudu abauna aw an naf'ala fi amwalina ma sha'a innaka antal halimur rashid. Amma suka ce ya Muhammadu, Allah ba zai ce mana alqur'ani ai wa qalu ya Muhammadu ba. Ka taba ji alqur'ani? Sai kai ya ce wa qalu ya ayyuhal ladzi nuzila alayhi zikr. Dan Allah ke ya kai wannan wanda ake sassaukar Qur'ani. Sannan za su yi bakar magana sai su kaga dan me saboda girma ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ya nuna kenan irin girman da Allah ya masa a cikin littafin sai girmama shi. Ya nuna cewa wato ya je shi daban da annaba ya ba shi daraja da dole. Wannan wajen kiran suna ke. Idan ka zo wajen magana, Allah ya daure dukkan abin da zai fito baki a nasarar sallallahu Allah ya kira shi wahayi. A cikin suratul najmi Allah yana ba da Allah yana gaya mana cewa bayan ya yi rantsuwa wa najmi za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. wannan ne za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bayan Allah ya rantse da tauraro a lokacin da ya faɗi cewa annabi da ɗai bai taɓa bata ba, da ɗai bata kona don bata kala biyu ne. Akwai batar dalal da yake kishiya da huda, akwai batan gawaya da yake kishiya da rushdi. To ko da dalal ɗin ko gawayan annabi bai taɓa ko ɗaya ba. Har alfazar yana cewa alam yuksimir rahmanu bin najmi izawa ala annahu ma dalla qatlu wa ma gawa. Ashe ubangiji Allah bai rantsuwa da wannan izawa ba, cewa da dai annabi ta bata wa alaihi salatu wasalam. To sai yana faɗin ba wai bata wa ma yantiqu anil hawa. Bata yana faruwa a aiki, bata yana faruwa a furtawa a baka. To annabi duk abin da ya furta alqur'ani ya bada nutqu kurici domin da larabci alkalamu magana, alhadisu magana, alkhutba magana, alkitab magana, ya dogara wani irin nau'in magana, alkalima magana. Amma idan ka ce yanci alƙawar magana, amma in ka ce annutqu to ba magana yake da yana da furci ko ba ma'ana. Misali, in yaro karami na koyon magana yana fa ta ba za a ce ta kallon ba, ba za a ce ta haddasu ba, ba za a ce ya kulu ko ya fito ba, sai a ce yantik bi hurufin mutaqatta, ba na yana furta harufa kaliyi. Allah bai ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya takallamu anil hawa ba, bai ce wa ma ya tahaddasu anil hawa ba, bai ce wa ma ya kulu anil hawa ba, bai ce a ya ce wa ma yantik annabi furci ko da na tsaki ne ko tsaki yayi da ba son zuciya ba wani sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yan wani na nuna mana girma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan kadai ba, dan ya nuna ba wai bazancen baka kawai ba, wajen aiki kuma ko da hannu annabi ya daga ya ji ba, Allah sai kar da ji ba.
yadda ya zo cikin sutul amfani Allah yana cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Ranar yakin Badar 17 ga watan Ramadana, ranar Juma'a, kafiran Makka da sahabban da suka halarci yakin Badar suna kallo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗibi ƙasa cikin tafin hannunsa mai girma na dama, ya ɗibi kafiran Makka sojin 1000 ya watsa musu ƙasar, kowanne sai da ƙasar ta shiga idanunsa. Sai ga alkurani ya sauko ya kai ga wannan cewa wannan ƙasa da annabi ya watsa ramaita wa rabbi ma ramaita walakin na sifatu jalalin lil jalili zuwa ƙarshen baiti, cewa Allah ya karba cewa ma ramaita iz ramaita, ya so ba kai ka watsa ba. Yaushe Allah bai ce kabla an ramaita ko ba da an ramaita, iz ramaita iz azzarfiya, ma'ana lokacin da ka wata kasan a daidai lokacin ne ba kai ba. da wanda ya tambaya to ya Allah waye watsa, sai ce walakin Allah ma Allah ne watsa. Jama'a dan Allah ka taɓa gani irin wannan wani annabi wacce halitta ko mala'ika ce Allah ya girmama ya ce in mala'ika ya watsa ƙasa Allah ne ya watsa, sai da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa, Allah bai tsaya na wajen girmama shi ba. Allah ya rantse da zatinsa a cikin suratul Nisa'i wajen shari'a yana ta fala har abada wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ya Rasulullahi, har abada ba su zama mu'minai ba. Sai yaushe? Har sai sun maida ka alƙali akan duk abin da ya gudana tsakanin su na rikici, kuma su karbi hukuncin ka karba 100%. Duk wanda ya tafi da kunkuri a zuciyarsa da mutum. Dan Allah jama'a, duk kotun da ka je aka ba shari'a bai ba daɗi ba, kan ina ce in baka ji daɗi a ranka ba ko wani laifi. Amma kotun manzo Allah ba in yanke maka hukuncin kisa ko yanke hannu, dole ka fito cikin murna. In baka yaka ba to bayan an kashe kan kuma wuta za ka. In yanke hannun ne ma haka, in ba ne Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam wa Allah yi wa haka ba. Har Allah ke kiran kotun manzo Allah kotunsa, cewa Allah ke alƙalanci a kotu. Yana cewa idza bi'u ila Allah wa rasulihi yahkum bainahum idza fariqu minhum mu'ridun wa in yakul lahum raqu yatu ilayhi mudini. Allah ke da a fi qulubihim maradun an tabu an yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu wa ulai qawmun zalimun. Cewa in an kira munafukai zuwa kotun Allah da manzansa dan a musu shari'a, sai kaga wani zafi suna bada baya. In suna zuwa da gaskiya, su da kansu ke kawo ƙara kotun manzara suna sai Allah ke tambaya a fi qulubihim maradun. Allah bai tambaya dan bai sani ba, a yana so ya tabbatar su wani sifofi ne. Shin akwai ciwo ne a zuciyarsu har suke kin zuwa kotun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? An tarbu ko suna shakka ne? An ya kawo kuma ko suna tsoro an ya hifa Allahu alaihi wa sallam? Kun za tsoro Allah da manzansa su musu shari'ar zalunci. Allah ya ce ban kula ya kawo zalunci, duk mai tsaron annabi ya masa zalunci a shari'a ba ma azzalimi sai shi. Jama'a, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, in kana neman wanda ya fi kowa ilimin duniya da lahira, sunansa annabi Muhammadu. In kana neman wanda ya fi kowa hakuri duniya da lahira, sunan wannan wanda ya fi kowa hakurin annabi Muhammadu. In kana neman wanda ya fi kowa kyan kama duniya da lahira, sunan wanda ya fi kowa kyau din annabi Muhammadu. In kana neman wanda ya fi kowa arziki duniya da lahira, sunan wanda ya fi kowa arziki duniya da lahira, sunansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kana neman wanda ya fi kowa iya jagoranci, sunan wannan jagoran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kana neman wanda ya fi kowa jarumta duniya da lahira, sunan jarumi da ya fi kowa da duniya da annabi Muhammadu. Wannan mun ɗauke su ɗaya, mun ɗauki ilimi misali. Manzara sallallahu alaihi wasallam wajen ilimi
wajen ilimi shi yasa ma Allah bai yadda wani ya koya mar ba. Allah da kansa ya karɓi koyarwa ya koya masa dalili. Shi yasa Allah bai yadda annabi ya dangwala tawada ya rubuta ba, saboda amfanin dangwala tawada dan a rubuta, amfanin rubutawa dan kar a manta, don a koya, amfanin koyo dan kar a manta. In a rubuta a biyawa dan kar a manta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bukatar waɗannan. Imam Bukhari na rawaito mana hadisi cewa cikin kitabun Badr Wa'i cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'aliju min at-tanzil shiddatan wa kana yuharriku shafatayhi, hadis Abdullah ibn Abbas. Inda yanzilu Qur'an alaihi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in Qur'ani na sauka masa a da farkon lamari yakan yi ta motsawa da bakinsa don yi ta biya abin da ya sauka don kar a manta. Sai alkur'ani ya sauka ya ce masa daga yau ba bukatar in ana biya masa wahayi ya rika motsa baki don ya haddace abin da aka biya masa. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayana. Daga ya rasu Allah ka daina ma motsa harshen ka wajen kai kokari kai ta biya abin da kai saurin haddace abin da ya zo maka nan karka manta. Allah ce na ɗauki nauyin tara Qur'ani da biya shi ma na ɗauki nauyi zan biya. In annabi na biya Qur'ani ba Allah ke biya wa. Bai za ka rana a duk da muke biya maka wa iya Rasulullahi fattabi Qur'ana, ka bi wannan biya wanda muke maka. Suma ina raina bayani. Sannan kuma fassara Qur'ani ma Allah ce na ɗaukar ni zan fassara. Ke sa tafsirin Qur'ani bai karewa, a kullum sai sababbin ilmomi sun fito, don me dan Allah ce shi zai fassara, Allah ko bai karewa. Yan uwa ya sauko masa da sanin kudin ko balatansa, za ku koya maka inda ba za ka manta, ka ga ba bukatar rubutawa saboda iya. Sannan manzara sallallahu alaihi wasallam ya taba bayan an yi sallar asubahi kamar da zan fi jama'a ke ba da labari, ya hau mimbari ya fara yi wa sahabbai bayanin tun Allah bai halitta. Ya ce ya ta ba su karatu, ya ta gaya musu har Allah ya fara halitta, har yadda aka yi har azahar ta yi annabi bai sauka ba, sai da azahar ya sauka aka yi alwala aka yi sallah. Ya ci gaba daga inda ya tsaya har zuwa la'asar, ya ci gaba daga bayan la'asar har zuwa magariba, aka yi sallar magariba ya ɗora har zuwa isha'i. Suka ce wallahi a ran nan sai da ya gama dukkan Allah ya fara halitta har zuwa zamanin da aka yi, har zuwa zamanin mu, har gaba da zamanin mu, har ƴan aljanna shiga aljanna ya mutu su wuta. Duk ya gaya mana a wannan yini guda, hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya ɗaji ya ɗaji, wanda ya manta ya manta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa a hadisin Anas Malik na wato salatul kusufi wanda Bukhari ya kawo, yana gaya mana, Anas yana ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu a ran yake wallahi ma min shay'in, yana ta musu saluti wallahi ma min shay'in lam a'rifu, ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqali hadha hatta al-jannata wan nar. ولقد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبر كمثل أو كهيئة فتنة الدجال، يؤتى أحدكم فيقال له ماذا تقول في هذا الرجل، فأما المؤمن أو المؤمن فيقول هذا محمد رسول الله جاءنا بالبينات والهدى فآمنا به واتبعناه. فأما الكافر أو المنافق فيقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. هذا كشان حديث من صوني. Yana cewa a nan zara zara ce ku tambaye ni, rannan yana cikin fushi, ana sai ta hankalin ya tashi rannan, sahabbai kowa ya lullube kansa da mayafi, kowa ya gurnanin kuka yake. Ya ce musu wallahi ba abin da ban sani ba, ban taɓa gani ba, sai da Allah ya nuna mushi a nan inda nake ne, hatta aljanna da wuta. Ya ce abun wayi
cewa kudinan za a jarrabe ku a kabari da tambayoyi yadda zai jarabar ƙarshen zamani irin na dujjal, irin wannan jaraba Allah zai mu. Za a ɗaga ɗayan ku a kabari, duk wanda ya mutu sai an nuna masa ni in ji Annabi Muhammadu. A ce me za ka ce dangane da wannan mutumi? Wato ko ya mutu ko na sallah ko bai sai ya ga Annabi Muhammadu guru sallallahu alaihi wasallam. Me za ka ce dangane da wannan mutumi? Mumini ko mai yaƙini sai ce wannan Muhammadu ke nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo min da bayanai da shari'a billa muka imani shi muka bi shi. Sai mala'ikun tambaya suke masa nam salihan, kwanta ka ci gaba da bacci da kai dama musa mutumin girki. Fai wasa fi kabri 70 zira'an au kama qala. Sai a yalwata masa kabarinsa zira'i 70. Sai a canja masa kabarin daga na laka sai ya zama dausayin aljanna. Kafin a masa hakan ma sai an juyar da shi a ce duba nan a nuna masa gidan wuta. Shi muminin ya ga wuta tana ci barbar a ce ka ganin da nan shi ne gidanka, amma tun da ka gane manzan Allah to an fasa kai ka wannan gidan, ba za su aka wuta ba. Jama'a Allah ya sanar da mu manzan Allah. Shi yasa salatin jawara take karewa da sallallahu alaihi wa alihi salatan tu'arrifuna biha iya. Albarka wannan salati Allah ka san da mu waye Annabi Muhammadu. Sai a ce masa to kaga wannan gidan nan ta danin ne gidan ka, amma yanzu an fasa jiyo nan ta dama. Sai ana masa gidan aljanna ce kaga nan inda ake ta annashuwa da kayan abinci da mata da komai yanzu nan ne gidanka. To ka san ko ba a nuna masa aljanna ba, a nuna masa wuta ce an fasa kona shi, ai kabarin ba ya isa aljanna ko? Tunda ba mai addu'a ya mutu gaban dan wuta, yana so ya mutu ma ya daina jin zafin wutar. To kaga sai ya nuna masa aljanna sai a ce ya kwanta. Shi kuma kafiri ko munafiki ya nuna masa manzara sassa ce ka san wannan mutumi, ba za a ce masa wannan annabi ba, kada ba isa ta amsa. Sai ce a bai san shi ba, ko ya taba ganin sa ba zai gane shi ba. Shi dai ya ji mutane suna magana ya faɗa, ma'ana bai yadda shi annabi bane, shi yasa zuciyar ta kasa gane shi yau. Manzara sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai ya juyar da shi a nuna masa gidansa na aljanna, a ce ka ga can da nan za a kai ka, amma tun da baka gane annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an fasa. Shi ko ka ko ba kai wutar ba, kabarin ma ya isa wuta. Ko da miliyan 500 aka ce an baka yau da safe, ka haizar su gobe aka ce an fasa, ai duk garin nan ba da kai ka bakin ciki ko? To su mutane da kai su bakin cikin nawa aka raba musu ko kogo, amma ka gama kasafa miliyan 500 a zuciyarka, kai gari yawa a ce maka an fasa ma kai za ba ko naira 5 ba ba ka ba. Ai ka ko ba daure ka ba wanda da kai ka bakin ciki a garin. To shi ma bayan ya ga aljanna ce an fasa ba za a bashi ba, da ya ba can an gidan wuta ce yanzu nan za a kai ka, dan me saboda bai gane annabi Muhammadu ba. Da annabi yake jarraba imanin mutum ko Allah yana sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a matse masa kabarinsa a dake shi har sai karar ma duk dabbobi suna jin banda mutane. Amma kabarin sai yace har sai haka karisa hatta taktalifa adla'u, har sai kasu haka karisa sun shige juna haka, saboda ba tsohon kabari. Allah ya kiyaye. Ai ta masa azaba ko an nuna gidansa na wuta. To yan uwa, wannan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kamar yadda na faɗa, ya fi kowa hankali duniya da lahira. Wata wani Bayahudi a Madina, malamin Yahudawa ana jin Zaid ibn Sa'ya, ya karanta a Taura cewa manzara sallallahu alaihi gurgurdan yawan kokarin fusata shi da kai gurgurdan yawan hakuri sai zai karu. Ka san kowa ka so ka fusata zai wuya cewa kana so ka fusata mutum ka kasa, yana da wahala. Haka ne?
amma ya da sallallahu alaihi yadda duk kai hukura wajen fusata shi gurgure da kaburinsa ke karuwa. To shi ne wannan bayu da yace duk sufofin da annabi sallallahu alaihi aka faɗi a taura yana da su, ya gani saura wannan sifan zai gwada. Ya yi ta kokari harkar ciniki ya shiga tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya kai ga ya tambayi an karbi bashin hatsinsa, da aka karba sha'ir sai lokacin biya an sa ranar da za a biya, to kafin ranar biyan ta zo wannan bayahude ya fasar ranar ba ta zo ba, daman don tsokana ya zai samanin suna da salama ya fara fada ya kama mayafin wuyan manzan Allah ya da wuce shaki, ka biya ne bashi na, ka biya ne daman ku jikokin Abdulmuttalib mutane ne inda kun kawo mukul, mutane ne masu taurin bashi ba kwasar biyan bashi. Kaga da bakar magana. Sai na wani ya zai takobi da ya zo na bari fille markai in yi ta can ya faɗa. A nan zara zai ce umar ni ke mun nasiya ya duka biyan bashi. Shi ko ka masa nasiya in zai fi samun bashi ba haka ake yi bi san ba haka. Ka je da shi wajen Bilal ya biya shi bashin hatsinsa, ya ƙara masa ma da mudu don na ga da kaza ta roƙi kara zana shi. Wannan ladan wato damage ne za a biya shi damage tsorata shi da ake. Kaga wannan concept na biyan damage ma annabi ya kawo shi alaihi salatu wassalam. Sai da suka je aka biya shi, sai ya ce Umar ka gane ni, ya ce a ban gane ka. Sai ya ce ai ni ne zai tunu saya, ya ce zai tunu saya malamin, ya ce amma ya ka bai amfani ba. Yadda ka malamin Yahudawa ka yi karatu da irin wannan ake na jahilci da kuma wallahi da gangan ne. Ya ce me yasa ke na karanta sifofi sani a taura. An ce gurgurun yunkurawa wajen bata masa da gurgurun hakulansa. Na ce bari gwada, sai ga shi kuwa ya tabbata ka da haka na shaida a shaɗar la ila ila la shaɗar na Muhammadu Rasulullah. Sai musulunta. To jama'a irin wannan haƙuri ya wuce iyaka. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa jarumta lokacin da ake ganin sahabbai waɗanda suke jarumta ciki a muhajirai ana faɗi sai na Ali na Abi Talib wajen jarumtan yaƙi. Al-Ansaru ana faɗin Bara'u ɗan Malik, har ma sai na Umaru ya hana a bashi kwamandan yaƙi don ya tafi da jama'a ba su dawo da rai ba. Shi ba nasara ke nema ba, shahada yake nema, majzubi ne. Iya kuruwa ya ce Allah ya jagoranci mutane to ba mai dawa da rai. Sai Umar ya ce a daina bashi cutan yaƙi, a rika sa shi ƙarƙashin wani kwamanda da zai ba shi umarni ya karɓa. To har jarumtansu nan kowannensu na faɗi. Aliyu ya faɗa, Bara'u ya faɗa cewa kunna iza hamiyar wadisu washtadda harbu ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fama kana ahadun minna aqraba ila al-aduwwi min. Ana ce masa jarumai, kace wallahi idan daga ya daga wuri yayi wuri, wallahi annabi muke samu a gaba sallallahu alaihi wasallam mu laɗe a bayansa don mu kwaci rayukan. Ba wanda ya kai shi kusa da turorin makiya a lokacin, sai wuri ya daidai da muke fitowa mu ci gaba. Annabi Muhammadu ke sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan kadai ba, a yakin Hunayn sahabbai sun je mutu Makka su mutum 10,000 da suka shiga Makka ijara shekara 8 cikin watan azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhamdulillahi wahda anjaza wa'ada wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda la shay'a qablahu wa la shay'a ba'da. Godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, ya cika alƙawarin da ya ba masa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tarwata rundunar kafirai
Allah ce na farko da farko da bai da farko shi na kashin da ƙarshe da bai da ƙarshe da aka tumbuke gumakan Ka'aba guda 360 gunki a ɗakin Ka'aba. Annabi ya tumbuke su an wanke ɗakin. An tsarkake ɗakin na ta ja al-haqqu wa zaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ina ta ja al-haqqu wa ma yubtil al-batil wa ma yu'id. Aka samu ƙarin mutum 2000 a Makka suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu su ba su musulunta ba. Annabi ya ji labarin sallallahu alaihi mutanen Hawazi sun taru a Hunayn za su yaƙe shi. Da ya je wajen alaihi salatu wassalam kan sahabbai da suka fito da zuwa kan su 12,000 suka ce kai yau dai kawo lan global yau min killatin ba dai a ci mu don muna yan kaɗan ba saboda sun ga yakin badar su 313 yakin Uhud su 1000 ne Abdullahi Ubay ya kwashe 300 da wani abu ya zama ba su wuce 700 ba yakin Kandar ba su wuce 4000 ba ya kowanne yaki ba sa wuce wannan yau su 12,000 kan yau kan ba dai a ci su don suna yan kaɗan ba to ka san Allah da kishi musamman ma jama'an da Allah ya fi so inda Annabi Muhammad yake Allah ya fi kishi waɗannan Allah sai ce duk da dama da yawa kuke ci da bari ba koyi suna zuwa filin yakin kawai sai suka ji wani kibo daga ko'ina mutum 12,000 na haka aka tarwa zai gaba ɗaya waɗanda suka rage tare da manzo sarsa ba su je mutum 10 ba Annabi kuma yana nufin inda kibo ɗin ke fitowa jama'a na gudu shi yana ta nufin inda arnan suke yana cewa anan nabiyyu la kadhib anabnu abdul muttalib anan nabiyyu la kadhib anabnu abdul muttalib ni ne annabi ba ƙarya ba ni ne dan abdul muttalib to anan sai a نعم Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa anan nabiyyu la kadhib anabnu abdul muttalib ni ne annabi ba ƙarya ba ni ne da abdul muttalib alaihi salatu wasallam anan sai ya tabbatar rundunar kafirai shi kaɗansa alaihi salatu wasallam haka ya rubuta suka watsi suka gudu mawar mushakar islam wasu adadin da nan yana bada cewa wa yau mahunai farraƙar jaisha wa dawo anan nabi kalar mustafa wa mudadu ila illallah la ilaha illallah fa'ata abasriyana mi'ata nakatin wa sabuwana tazara biman tagarrabu ilaha illallah la ilaha ومالك والعباس أقرب منهم وألقى تميل آباء فأريد لا إله إلا الله لا إله إلا الله فكل لهم لابن حرب وإنما يغيرني من أزول المعذب لا إله إلا الله لا إله إلا الله شونا جوا ويوم هنين رانا هنيدي annabi shi kaɗansa ita roƙar rundunar arna rundunar da ya koyi mutum 12,000 amma shi kaɗai ta roƙar rundunar ba shi kaɗai ba taimako wani yana cewa ni ne anan nabi ƙarar mustafa wawo mutu yana da anan nabi yau da kabin anan abin mutane cikin fushi ya ce kankace mene ya tarwatsa su sun gudu sun bar ganiman da raƙumansu da dabbobi tumaki da awaki ba iyaka annabi ta abbas ya kira sahabbai su dawo ya ɗaga murya abbas yana da amon murya da ya kira su
an ce in ya daga murya a Makka har duwatsun Makka na amsawa. Da haka da yake wasu rike da wani sai suka dawo a wurin an za su rai ɗibi rakumi ya rama baya ba Abu Sufyan na harbin rakumi 100, ya ba Safwan rakumi 100, ya ba Alqama rakumi 100, ya ba wa Abbas ɗan Mirdas rakumi 100, ya ba Abbas ibn Abdul Muttalib ma, ya ba wa yace ku ga wa Malik ibn Auf na masa alƙawari in ya zai musulunta za a maida masa duk abinsa da aka ci a yaƙi kuma zan ƙara masa da kyautar rakumi ɗaya. Da ya gana albishir Malik ibn Auf ya zo da sauri ya nuna duk abubuwansa da ya zama a yaƙi aka ci aka maida masa, annabi ya ƙara masa da kyautar rakumi ɗaya. Ai yana gani haka shi ma sai ya dama kunne ya fara yin na alfahari ya fara kirari yana cewa ma in ra'aitu wa la zabitu bi bin nas kullihim ka misli Muhammadi. Yake tun da nake ban taɓa gani ban taɓa jin irin Muhammadu. Mu zo da niyan za mu kashe ka a ce sakamakon mu raƙumi 100, to wanda ya zo da niyan kashe ka nawa za ka bar shi? Mu mun kisa ya kawo, mun zo da niyan daga yau ba addini da ya zama tarihi, amma sakamakon mu ba za mu ƙara talauci ba. Wanda ya zai a kama ko talauci ba zai ƙara, wanda ya zo kashe ka kuma ba. In ba annabi ba ina irin wannan. Sai ma ne gaskiya ne ba a duniya ba har ana yi a babu irin annabi Muhammad. To wannan shi ne ya sa a radiyallahu ta'ala anhu ya musulunta aka ba shi kuma rakumi 100. Alƙur'ani na biya mana da kan nasarakumullahu fi mawaƙin kathiratin cikin suratul tauba. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم هنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جبريل النصر وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. cewa hakika Allah ta mutu a wurare ya ita daban musamman ranar Hunaini in ji Allah. Lokacin da kuka ga yawan ku ya birge ku ga ku 12,000. Yau bai muku amfani komai ba, ƙasa ta muku kunci har yau yalwantar nan kuka biya ko gudu har wani sahabi yana biya wa wani tabi alƙur'ani yana koya wurinsa, ka san su zuwa koyon karatu da tafsiri ne. Da tabi ya zo sun mawallai ta gudun ya ce akar muku na gana alƙur'ani ya ce gugul a wuri ne ya ce Allah ya hudu gaskiya gugul a wuri ne. Tun da shi sahabi da shi aka wuri ne, shi ma wani ayat da yake biya wani tabi da shi aka yi. Jadi Allah beri kamu guda wani amma wallahi annabi saka inda muke gudo wannan yan ba sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa wannan jarumta ke ne da annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka gama raka wannan rakuwa mutanen Madina bayan Allah an raba ba su samu ba sai suna cewa ayya kaga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zumunci ya ga mutanen Makka ya raba musu guba ba ruwa sadun da ba da dai kai kokuri bayan gidan annabi ba shi da munafiki ku bari ni zan je ga mar kai ki yace ya Rasulullahi mutanen ba su ji dadi ba an raba gani wannan ba za mu bai annabi zai ce aina anta min zakira sa'ad na jira ai mutane ga kai ne rai kai ya Rasulullahi ma ana illa rajulun min qawmi wallahi ma ra'ayi na jin a iman ai in ka ga likita kar ka bar ƙarya ga ya mar ciwon da ke damun kai ma tiyata ya cire kawai amma wani likita kai kace a ba ko lafiya kar za ka mutu da ciwo annabi wani likita ita wallahi ma ra'ayi na jin yake tara mu mutanen naka sai ne tara su a wani wuri zallan lansaru a ne san sai ta ba mutanen Madina dan na daure zukatan mutanen Makka na daure imaninsu da yan dabbobi ko na bar ku da imanin ku dan naga imanin ku na da karfi shi na da taba ku alam ajirkum dullanan fa'adakum Allahu bi alam ajirkum alatan fa'adakum Allahu bi alam ajirkum furqatan fa'alafa Allahu bainakum bi
suna cewa Allah wa rasulu amannu wa afdal ya rasulullah. Ashe ban same ku a bace ba, Allah shi da ku da ni suka ce gaskiya ne rasulullah. Ban same ku talakawa ku da komai Allah su ku da ni ba suka ce wallahi haka ne rasulullah. Ban same ku kan ku a kuna da kishin juna Allah ya suru da ku da ni suka ce haka ne rasulullah. A ta zazzara ya zata yi wani a cikin su bai rani imani ya ji a rasa a yo shi wani da yake ta mana gori ya manta shi ma mutane da mutane maka sun kori su mu gaba shi mutane to wai kan wani ya tuna haka ya zama dan wuta ka duba rama ya ce manzo Allah ba dan da ya tuna haka ya zama dan wuta gudun haka sai annabi ya gaza ya yana murmushi da alamu jibu ne ya ina da ku gori kuna jiru kuma an zauna kuka ja ba san da bi mana jibu ga ya rasulullah da za mu baka ai ba mu da yace wallahi law shi'tum la ajabtum wa sujudtum da ku sai kuma an samu dole a jabu mai gaskiya yace za ne yace kuma sai ku ce alanta dina dalilan ku a wayna alanta din wa ne mutu ba nan ka zo mana ba nan wa ne wa zai iya fara mana ba kai Muhammadu ba da zai ce musu mutanen Madina yanzu don Allah a zo a yi rabo a ba mutane rakuma da tumaki su da gida ku ɗauki annabi ɗan gurugu ku tafi da shi gida wa ya fi samun rabo wallahi ba su ba shi amsa ba sai suka fashe da kuka suka ce rabina bi rasulillahi isman wa hazza a raba annabi ya zama rabon mu a kasa annabi ya zama kasan wallahi mu yayi ai jama'a ko kuwa ka ba mu ai kowa ma ka ba shi wannan ai yayi mu ma mun faɗa mun je rabina bi rasulillahi isman wa hazza sai yake musu lauran hijratu la kunti imra'an min abadi kaina annabi Muhammad ba dai hijira wannan da ni ba zan sani law saraka nasu wadiyan wa saraka asara da la saraktu wadiyan asai da mun su don wadi da sa zo nan wallahi wadi da sabu da Allahumma kibil asai wa abna al-asai wa abna al-asai to anan wurin annabi ya bar su sallallahu alaihi wasallama cikin wannan yanayi na farin ciki yan uwa kaga kaɗan da ci da to manzo sallallahu alaihi wasallam ba wannan kadai ba akwai hadisin Abu na ƙaraji da aka ji a Madina cewa wata an jori ƙaraji a Madina a bayan gari kafin jama'a suka fito a gudan kansu an kama ba sai suka gane sansan yana dawowa ta wurin da ake jin ƙara suka yana ya hau kan dokin Abu Dala dokin ko sirki ba saboda sauri can sai gaji ya dawo suka tambaya ce su dan tura hukar ku da mu alai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wajen kyauta ba a taɓa mai kyauta irin sa ba shi na ga muku na mutum da ake shi makiya ma wa hafta ilan adai wa kullu yafrahu ana raba kai yanzu na makiya kike raba su suna tsalle suna murna wajen albarka a can sassar a lokacin da ya sauka a Madina gari ne gari da yawan kwasassabai da macizai da yawan zazzabi a nobin zazzabi ba wanda bai zazzabi a Madina ba a yi hijira in banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har Abubakar yayi har Bilal ga hadisi sai da Aisha ta je gaida babanta Abubakar da Bilal ibn Rabah suna fama da zazzabi da ran nobin Madina sai babanta ya abi ya abin kai masu ba ya abin yace yana amsa mata da waka cewa kullum ri'in musaffahu fi ali wal mautu addabidu bi shirakin ali duk mutum kaga ya barka da safe a kowace safe ma da kika ce waya na waye gari to ba ya waye gari ne a lokacin da ko a gida ya kwana kuwa ya waye gari ne a yanayin da mutuwa ta fi kusa da shi akan hancin takalisa ta ce Bilal ya ka kare ji da jiki Bilal yana ba ta amsa da waka shi ma a ya laita ni har abitar da lailatar biwadi yana cewa ina ma a ce zai samu koda kwana ɗaya in zai yi a Makka Bilal da ake ta zuwa wukar Makka amma yau yana kewan Makka saboda zafin zazzabi haka annabi ya addu'a yau ba garin da ya kai Madina lafiya ba garin da ya kai Madina daji Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
yan uwa har yanzu ana fama da farin ruwa a Madina. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala ya rawaito mana cewa lokacin da aka yi hijira Madina akwai farin ruwa matuƙa, an samu fari, amma da wanda yake annabi sallallahu alaihi annabin albarka ne, yana kan mimbarin sa ranar juma'a, balarabin kawai zai ce masa ya rasulullahi wallahi fari ya dame mu a garin nan saboda tsaban fari, dabbobi mutum suna kukan kishi har sun gaji sun daina, jariran kuɗi sun jawo nono suna shan nono wajen uwayensu saboda nono ya kare har jini ke fito. Yana waka yana cewa وليس لنا إلا إليك فرارنا وليس يفر الناس إلا إلى الرسل يا رسول الله ba inda za mu gudu mu je sai wurinka, dama ina za a gudu a waje banda wurin manzanni. Annabi ce ayya da Abu Talib na da rai ya ji wannan waƙar na haka da abin ya faranta masa. Allah ba ya tuna da waƙar da Abu Talib ya wuce a Makka, sai ta ya bi ya ce zo na gari shi dan Abu Talib din ya rera waƙar wajen kusan baiti 80 yana cewa a ciki ولسنا وبيت الله نبكي محمدا ولما ندائم حوله ونناديه ونسلم حتى نصرع حوله ونزهر عن أبنائنا والحلائب وأبيض يستسقى الجمال بوجهه ثمار اليتامى إسمة للأرامل يرد بالولاك من آل هاشم فهم عنده بنعمة وفوائد. yana cewa wallahi ya rasulullahi ba za mu taɓa miƙa ka a kashe ba yadda mutanen Makka suka yi ba, sai mun yi sari'in sara soki in soka da su. Yana cewa ai sai sun kashe mu manta da mata da yasa nan su yi so inda kai yadda haka mutanen Makka in ba ka yi gida ba ka ba ne ba ka bana. Muhammadu nan ba tun yana jariri da ji Abu Talib ya ce in an rasa ruwa a Makka ba shi muke daga a kofar Ka'aba ba ma cewa Allah komai ne, mun daga fiskarsa yana jariri muka nuna sama kawai sai hadiri ya haɗe sai a tsinke da ruwa. Shi ne ƙarshen addu'a da muke za mu roƙi ruwa. Yanzu da ba ku shi kashe a karsa ruwa wata da wani za ku roƙi ruwa. To ya musu irin wannan yana ce musu wa abiyatu imanin yatama mafakan marayu ismatu lil arabi kariya ga gwagwarin mata. To anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa mai girma akan mimbari yayi addu'a kafin ya sauke hannun nan hadiri ya yi baki irin kan ya zama an tsike da ruwan sama. Ruwa ake tun wannan juma'a ba daga biki ba tsagaitawa tun da ruwa ya zubo kamar da bakin ƙwarya bai rabu ko da kaɗan ba har dare har wace gari asabar. Ladi ruwa ake ba tsayawa, litinin talata laraba alamis juma'a ta da ruwa bai tsagaita ba ko da rage ba. Da aka wa mimbari balaraben nan ya zo ce ya zo layi wancan mako ni na zo na roƙo ruwa na ce rashin ruwa zai kashe mu yau kuma ruwan ne zai kashe. A nan zira zira ya hau kan mimbari na garin Allahumma hawalaina la alaina Allah kamar da ruwan gefan mu ba kuma kan mu gudan zira kan duwatsu da sauran kwani da wurare gefen Madina. To kaga annabi da bi kowa albarka duniya da lahira. Lokacin da aka je Hudaybiya an rasa ruwa da za a alwala ko a ci abinci ko a sha daki. Aka ga ya zo da ruwan da ke alwala da shi na bakin kare iya ruwan da muke da shi da nan duk yawan kwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ku kawo wani abu daro na zuba ruwa suka kawo abin tarar ruwa. Ya juya da ragowa a hannun nasa akan yatsunsa masu albarka. Yatsun da suka yi ta kulkular da ruwa har sai da ya cika ya shayar da mutum 400,000 da raƙumansu.
an tambayi Jabir ɗan Abdullahi cikin hadisi Imam Muslim ku nawa ne yace mu 400 zuwa 1500 amma wallahi mu 1000 ne ma ruwan zai ishe da mu da rago mu kasar da kuɗi ba yana da wani nutsa kuwa wajen koyar ruwa a cikinsa wanda sai wata shida bai nemi ruwa ba to ka ga haɗa ruwa irin na rakumi amma dukkan da rakuma suka ja suka koshi ruwan bai kare ba a dai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam irin wannan albarka ta ruwan irin ta ta bai sa ta buka bayan wani da aka yi ta buka na manyan ruwa aka zuba a hannun sai ya suka zuba da ruwa aka sha aka koshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka lura duk kalubalen da kafiran baka suka musu alƙur'ani in kai annabi ne ka keta mana hanyoyin kwanan garin baka ai da ba mu da ruwa a garin hatta tufajjar na min al-ardi yanbuwa aw yakuna ka jannatun min nakhil wa inabin fa tufajjar ana gilala tafi aw fi sama ka wanda ci sama aw da fi wanda ke yi aw yakuna ka baitun min zurubi aw da ka tsara wa la tu'minu bi ruqiyika hatta tunzila ila kitaban al-qur'an subhana rabbi har kuntu illa bashar rasula suna da ƙarin faransu alaihi salatu wasallam in kai annabi ne ka keta mana hanyar ruwa maka dan Allah waɗanda suka je makka a cikin ku su amsa mu kun taɓa gani gari da yawan famfuna ga makka famfo na ruwa ba na sunan kaɗai ba na ruwa ko ina hammam wuraren ruwa da Allah akwai ya ko babu haka ne ko ba ka bane ka ta ga gina mutum miliyan biyar sau ka gani amma baka ji ruwa ya ragu na yawan garin ba kaga da suka ce ba za su tuna da shi ba sai ruwa ya keto garin ga ruwa a sai ka mana gonaki na inabi da dabiyo da kayan marmari yanzu akwai garin da ya kai maka cika da abincin kayan marmari duk ɗan itacen da ba ɗan itacen a maka bai da sini bai da lokaci za ka ga mangoro ya nuna ka gane lemo ya nuna a lokaci guda a yan itacen da ba su haɗa sai ka gansu a lokaci guda sun zama bozo ga suna saboda mutanen maka sun nema Allah ya kawo ba sun tabi suna lahira sun tafi da wuri da sun jira da sun cika yan marmari sun koshi in kai annabi ne mu ga kana da gidan gwal baitul min sukuri dan Allah akwai gidan da ya sha kwallon gwal kamar gidan annabi Muhammadu a Madina sallallahu alaihi wasallam akwai to kaga ga gidan gwal suna ne suna tambaya annabi Muhammadu ya sallallahu alaihi wasallam a wannan wato kaɗan daga cikin kyaututtuka kenan in za a faɗi yawan kyauta da annabi sallallahu alaihi wasallam wato a baiwa na albarka Jabiru dan Abdullahi yana cewa lokacin da aka yi yakin tonon ganuwa na Kandar abinci ya sa matar ta girka abinci alhaji ibn kasir yana kawo mana a cikin littafin na bidaya wa nihaya cewa Jabiru ya sa an yi abinci na mutum ɗaya da abincin ya ce ya ga an nisa suna ya daɗe a wajen a fama kamar ba a ci abinci ba a girka abinci ko matar ta girka wa a nisa su abinci ko da na mutum ɗaya annabi ya zo ya zai ce ko matar ta girka shahir ne dama ta yanka dabba aka ɗan samu aka soya aka haɗa abincin to abincin ba zai ta mutum ɗaya zuwa biyu ba ne sai ya zo ga nisa sa kunne cewa matarsa ta shiga abinci an jima na ko za ta tashi a ji abinci da aka zo tashi annabi ya miƙe kowa ya miƙe aka biyo manzon Allah mutane wajen kusan 2000 aka zo Jabiru ya ce wa matar to yau ban kunya ba zai kama mu ta ce menene ta ce masa bayan na ci ka zo da annabi shi kaɗai miki to ya zo da jama'a duka ya na iya a yanzu nazar da aka shigo aka zauna sai ya ce an ce mutane na mutum goma su rika shigowa suna ci abinci suna biya tunda wurin ba zai da duka mutane ba haka aka yi abincin mutum goma su ci su tashi har mutane dubbai suka ci suka goshi kuma abincin bai kare ba da suka gama ci abincin mutum ɗaya Jabiru ma wannan ya ci da iyalansa shekara da shekaru ƙarshe bacewa ya ba wai karewa yi ba annan bai taɓa badawa ya kare ba ya taɓa ɗaukar gari shi ya ba wani cikin sahabbansa mutumin bai ƙara awo ba kullum wannan abinci yake ta hanyar wasu gani mutum nan babai awo ana tarewa gidan sa biya ci abincin rana shi ma gobe ƙarshen haka dai ya sa abincin ba zai ƙare Imam Ahmad ibn Hanbal yana rawaito mana hadisi Abu Hurairah ya ce na kai man dabino na ja so na ga musu addu'a da musu albarka dai mu addu'a ce ka zuba a cikin dalitar amma kar ka zazzage kai ka sa hannu a shi kana zaro
Abu Hurairah ya ce haka ya zauna har iya tsawon rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ragowar shekara 3 ne ya rage annabi a duniya sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya wuce shekara 2 da 3 har yanzu Abu Hurairah daga wannan dabino yake ci. Bai ƙara awon abinci ba. Ya je aure ya gida da wannan dabino yake ci. Dabino na ƙoshi a lalita sa ba a rataye ba. Amma kullum shi yake ci bai ragu ba. Umar ya hau shekara 10 Abu Hurairah na cikin dabino nan bai kare har aka kashe Umaru. Usman ya hau shekara 11 da wata 10 da kwana 24. Wajen kashe Usmanu tana rataye a jikinsa ko kuwa da yan tawaye masu kashe Usmanu a nan lalita ta bata. Kina Abu Hurairah ba zai manta da bakin ciki guda 3 ba rasul manzo sallallahu alaihi wasallam kashe Usman da mata wannan lalita. Da yan uwa Annabi Muhammadu ke. Shi ya sa ka ga duk lokacin da wani ya gwada abin shugaba ko mace ta gwada abin da shugaba sai ka ji miji a cikin ka san mata ba su annabi ya ba kuwa ba su lokacin shugaba ya wuce gaskiya lokacin shugaba babu kuma zuwa nan sarrafa kai shugaban ka dan Imam Muslim a cikin aljadu sai nasa ya rawaito mana hadisin waɗansu larabawa da suka zo guda biyu Madina hijira zazzabin nan da ya kama su ɗaya cikin su ya kasa haƙuri sai ya samu irin wukan nan da ake yin abun tsiba na ƙashi cikin dare zazzabi ya dame shi ya gaji ya kasa haƙuri sai ya yanka hannayensa guda biyu da shi jini ya ta zuba kafin asubahi sai ya mutu da aka kwana biyu sai ɗan wannan sai mafarki shi sai gaji ya yi mai kyau amma nan ga su a ɗauke da bindin ita wata lafiya ce Allah ya mun gafara saboda na yi jira na dawo gari annabi sai ta ya na gani na ga da bindin ce a sha akai wannan ka kai ka bata a kanka ba za mu biya rama ba da mutum ya barka sai zai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura gabanin da ake ci annabi ya daga hannayensa masu girma ce Allahumma wa yadayhi fafir Allah hannaye biyu ma ka hada da su ga musu gaba sai ga shi wani dare ya dawo annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum ya yi bacci sai ga ɗan uwan nasa hannayen wasai an cire dandajin sun wani jama'a ka taɓa mutum sauka na yana da matsala wai a ce daga nan duniya an warware ta in kwanta ne Muhammadu wanda ya zana da matsala ka ya kuma iso a yi amma da ke annabi na ta ga sai addu'a Allah ya yi da yin wannan da dama za mu je a nan in akwai tambayi mu amsa kafin mu ɗora insha Allah akwai wani wanda yake da tambaya ko wanda zai karbi wazifa wanda da bai karba ba wanda bai karbi janna ba da Allah ya kokari ya karba ina ba shawara istighfari da zata la ilaha illallah arzikin lahira ne istighfari maganin zunubi abin da zai cuci musu na lahira babu kuma zunubi da kayan istighfari Allah zai yi sanadar da sassuran maganin sarra da ɗan da wuri a lahira la ilaha illallah ko ita ta nan cika da imani duk wanda bai faɗe ta ba ɗan wuta ne matuƙar ya mutu bai ta faɗi ba to kaga mutum ya yi wa kansa wato tanadin lahiran ke da ka duk wanda bai karɓa mai kokari ya karɓa akwai mai tambaya na akwai tambaya Allah zana zai akwai tambaya Allah ya maka malam tambaya na shi ne malaika Azra'ilu shi ne mai karɓar rayukan mutane gaba daya shin waye ne karɓar rayukan dabbobi ai Azra'ilu ba ce wai mutane kawai ke karɓar rai ba har yan uwansa mala'ikun ajalin su yanzu shi zai karɓi ransu in farantana kuma dabbobi in banda Jibrilu alaihi salam shi kaɗai ne Azra'ilu ba zai karɓi ransa kai ne ba Allah zai karɓi ran ya ce ya migo ya ce ya sujjada ransa ya zo tun da Azra'ilu sai ya riga ma Jibrilu da sura sai wa kuma wai shin akwai hadisin da ya nuna kafin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo alƙalami da tawada
ya rubuta abin da ba za a manta ba. Sai Umar ya ce, sai na Umar ya ce ba za a kawo ba, wani ciwo ne, bai inganci abin ina kai. Akwai hadisi amma ba haka yake ba yadda aka jirgita shi ba. Imam Bukhari ya rawaito hadisi a kitabul wasaya, ya rawaito shi a wurare da ya rawaito a kitabul ilmi kafin kitabul wasaya, a kitabul ilmi. Tun da ya gaje kitabul fajr wahi sai ka je kitabul ilmi. A cikin kitabul ya kawo a wurare da dama Bukhari. Shi wannan hadisi a manzala sallallahu alaihi wasallama lokacin sauran kwana hudu ya bar duniya ranar alhamis ke wanda daga alhamis sai juma'a sai asabar sai ladi ran litinin Allah zai karbi ransa. To ranar alhamis din ibn Abbas shi aka rabu a cikin sai ya ta duna yawar kamis ko kusan ranar alhamis in an ce ba sai sai fashe da kuka yace ranar da ciwo manzo Allah ya tsanani. To a ranar alaihi salatu wasalam yana kwanci sai ya ce musu a ɗaituni bi dawati a wata riwaya wa katibin aktibu lakum ma lan tadillu ba biya kuma kare ma zamana. Ku zo mun da tawada da kafada lokacin ana rubutu da kafada akan kafadar rakumi ko wani abu, ko kuma a wata riwaya kuma da akan fata, kawo fata da tawada sai ya rubuta musu abin da ba za su manta, abin da ba za su bata ba yake ba su bata ba bayana. To a lokacin sai waɗanda suke cikin ɗaki da a ɗakin zari alaihi salatu wassalam ya kuma kwanci a cikin tsananin zafin jinya. To a ciki sai aka rubutu wadda suka ce aje a kawo su suka tarusa yawon ciwon da annabi ke fama da shi. Ba wai sun ce zafin ciwo, a'a sun tausaya wa yanayin ciwon da annabi ke ciki, suka ce a'a ya Rasulullahi ai kai ka gama abin da ya gama da kai zan ai ka isar na Qur'ani, Allah ya shaida ka isar, ka gama isarwa, ba wai a fahimci maganar ne. To sai suka ce Umar ibn Khattab yana cikin ya Rasulullahi ka riga ka isar da littafin Allah ya ishe mu, suka ce a duk da ya ce a kawo. To a wurin sai ce to ku tashi ku fita, ba a jayayya a gaban annabi, haka yake musu. Sai suka tashi suka fita. To sai zama ba yi wannan rubutu ba, to amma kai kamar da babar na annabi rasu ba, an waye gari juma'a, an sake waye gari asabar, an sake gari wa sai kuma abubuwa sun faru a tsakanin da yawa kafin rasuwa. Ana jin wannan? Idan ka ce wai Umarun Rufatsari ya hana annabi isar da sako, ba Umar da zaga ba, annabin da zaga. Har ba ko wanda ya sai annabi isar da sakon Allah? Akwai? Shi ya ce Allah shaida na isar da sako, Allah ya ce ya shaida. Ya tabbai mu jama'a musulmi ku shaida na isar da sako, al'umma ta amsa da gaba ɗaya ka isar ya rasu da sai kai kuka ce a gwamnati da Umar yana kai isar. Da Allah ba ka zaga. Wa aka zaga ku amsa mu? Annabi aka zaga. Da aka wannan rubutu tabbas da wani abu ne da yawa jaba annabi isar, wallahi ba kuma rubutu duk duniya suka taru ba su gane mai fatiha. Ko za su iya? Shi ne bai ke baki a Makka ba, wallahi da wata ushan safi ya bini, wal kamar fi ya sani, la atuku hadal amra hatta yuzira wala au ahlika bihi. Ba kai ba. Lokacin da Musa ke rarrashin sa, kai hakuri, ka dai da jama'a kace wallahi da baba ya samu rana a hannun dama. Wata arma guda ga iyakar duniya kenan ko? Wallahi ba zan bar wannan al'amari ba sai dai Allah ya bayyana wannan addini ko kuma in mutu ina wannan gurgurba. Haka yake alaihi salatu wasallam. Sai ya kuma kace wa Umar shi kadai ya hana shi. Umar bai musulunta ma bai iya hana shi ba sai bayan ya musulunta. Kuma al'umma tana gani idan ka ce kai dan shi a rekar gwagwar to ina Ali ibn Abi Talib bai zai babban jihadi a wurin ba. In an bai da rabi shi sai na lafiyar sa ya bai zai jihadi ya kawo da makiya Allah aka tabbatar da rubutun a shi ba. Shi ba mai hukuncinsa da ya ga hana kuma ya bari. Ai duka sahabbai ka zagayi.
mutum ɗaya a cikin 1,000 da suka ga manzo Allah ya hana annabi zai sako sahabbai suka shi hatta Aliyu gwani ka ciki shi ma ya yi shiru bai ce komai a kai to ina ba kuma Aliyu ba ka zagi Aliyu ba tunda ba na annabi ya rasu ba kuma wa shigari ba ba ɗaya wa shigarin ba sai ma ranar litinin ran da aka magana ranar alhamis juma'a ta zo asabar lahadi sai litinin annabi ya tashi sai ka ce ai akwai ragowar sako da ya koma da shi kabari wani ya hana shi isarwa wa kan zaga ne ba annabi ba Allah ya aiko shi amma wani mutum ya hana shi isarwa kuma ya hannu la ilaha illallah kuma Allah ma na gani ya bari sakon ya kasa isa duk annabawan wasu su Musa su Isa su Haruna su yi kawai isar da sakonni amma ce akwai ragowa da Maryam wa ka zaga da duba zafin rai na Fir'auna ba iya hana annabi sai zai da sako ba amma kace shugaba ne tare da ya hana kuma ya hana ba jama'a a kiyaye mutuncin manzon Allah ba ai duk wanda da ya zagi sahabi wanda zai ga zagi ya koma zaki manzon Allah kai tsaye to annabi kin kace duka ba su da kirki annabi kai ne da kirki Allah ta rabu mutanen banza abu da an tara mutum kirki abokin mutanen banza ai da mutanen banza su abokin su na banza ne alkhabisatu ilkhabisina wa khabisuna ilkhabisatu wa tayyibatu tayyibina wa tayyibuna tayyibat ko mina ne mai kyau ne Allah ya ba barna a ciki daga da har iyalai har mata har sahabi Allah bai taɓa zama a da kayan banza a jikinsa sai ban tambaya ina roƙon addu'a wa mahaifinsa rashin lafiya ina cewa a mishi addu'a kuma muna roƙon addu'a wa mahaifinmu da baki ɗaya insha Allah sannan tambayar ta na biyu ce shin mutum zai iya koran wani mutum zai wani mukaddami zai iya koran wani a cikin dariƙa wani mutum mukaddami ai wajen ce yau shau tijjani shi ma dariƙan ba ta saba ne shi ma muridi ne da haka idan ya karɓi muridi ni ka shau tijjani zai abinsa wajen ce yau shau tijjani bai da damar yin koron daga dariƙa abin da gwamnati da ɗin kamar yi sharuɗa ne guda uku da suna an shiga ba a fita ya ce ya fita ya daina da kansa to shi da ya bar shi har abada ba a tsawa ya haɗa da ɗarika daga ran da ta yi wata ɗarika to bai da tijjaniya bai da wancan ɗarika ba a ziyarar wani tijjaniya ya ke ke tori da ba na tijjaniya ba ko ina ne ko rayuwa ko mace ce da niyyar tabarruki ya bar ɗarika ko da niyyar barka. wani ya ce assalamu alaikum akan magana na ina son ka min cikakken bayani akan harkar POS ne wakil da shafi musulunci Ina ji ga masu wannan ko? Ta yi shi bai gani ba. Amma mun yi bayani mai tsawo wajen kusan minti 40 da a Facebook. Amma dai anyway, POS suna ke wani point of sale ko? To whatever abinda POS yake nufi mun tambayi Maulana Shehi Maulana Shehi Ɗansu Mujiyar Jala Tara'anu don mu samu fatawa tsayayya kuma waɗanda ahalin abin ne wanda su ne za ka tambaya ka samu fatawa. Maulana Shehi ya ce in an lura ta fuskar cewa mai harkar POS idan aiki ya maka biya shi kudin kodago ma'ana kudin da suna banki ya ciro ma ya baka ka biya shi abin naira 1,000 naira 100 ko naira 2,000 ko 10,000 naira 100 whatever amount ko kamar da kudin ka yi ɗauko a banki ya baka ba kudin shi ba sai da ma yi ba ya sai ma an ji maka zai ciro na bankin ka ba mu ne inda za ka je bankin ka kwantara ba ka samu idan ka zuwa mai fesa ne ban 10,000 a account ɗina ka ɗauka wai da gaske daga aljihun sai cire ya baka ka je ka duba bankin naka ka ba gwamnati ba ka samu ba ya riga ya cire to wannan kuɗin ka ɗauko ba in ka ce ai ba ainihin takardu da suke account ɗina ce ai na account ɗin naka ba wace ba wanda kai banki ba ne wanda kai banki ka tuna ci ne na account ɗin naka takardu wanda suna ka zaki ajiye ma amma dai da sun amount ba ne so POS ko da ma don bayanan ka bane ba bawan ka bane
in dai ba kuɗi kaka ne ni kama ka biya shi na da aiki kuma haka ka bashi kuɗi ya tura wani ya tura ma ka biya shi na da aiki ba wani abu ba ma ba shi bane ba ta zama da ruwa ba kuma cikin azurfa da zinariya bai ba ta ce akwai ko ya ɗora wani abu kai a'a kuɗi ne wanda naka ne ciro ya baka ga kuɗin ka na baka kuma ka duba kan ga takarda ta fito ba kuma zan ya ɗora wani abu ya ɗora ribar ko dogon da yawa dan kamar ka ake shi kake ciro ma kuɗi ne kaga dole ka biya shi da ce ka je ka kuɗi ma za ka biya shi to wannan shi na abin da maulana shi ya zama eh karan Allah wani ba Allah ne tambaya wai idan suna wazifa sai ga wani ya tashi an kira wani a waya sai a cikin wazifar sai amsa ya kuma ci gaba da wazifarsa wanda duk ya amsa wazifa yana waya bayi da wazifa sai ya zo sake sabuwar fil ba a wasa da wazifa farfata ba zai yi kana wazifa kana da tsira ko kuma kana amsa waya ai ba ka da wazifa farfata ba ka da kai kaɗai ba ka da jini sai ne a yi mun bayani a kan ta ce ita dai bazawara ce tana sa hijabi har zuwa ƙasa ba a gane cewa ita bazawara ce balle a yi mata magana ita kuma tana so ta yi aure shin wani shiga ya dace ta yi a musulunci a shi musulunci abin da ya zama musulunci ba auna yaji ya ce dole mace ta sa kaya yaji kaza ko zani mai tsawo kaza a zai faɗi inda yake so a rufe ne abin da musulunci yake so a rufe in an rufe duk jiki sauran tafin hannu da fiska an cika shi walau da abin da yake rasa hijabi na yanzu walau da irin kayan matar mu na nan gida zani da riga da gyale ko mayafi wanda yake mai mutunci mai kauri ba raga-raga da za a yi jiki ba akwai yadda mata ke yi da kafin hijabin ya zo akan gane matar da ba ta da aure za ta yi ɗan kwan ta rufe gashin ta gaba ɗaya ba za a ga gashin ba za ta ɗauko mayafi ƙato babba da lulluɓe a kafaɗanta babbanci wata kila za ka bata ɗaura mayafin a kaba ta ɗaura a kafaɗa amma dai ba za ka ga gashin ta ba ba za ka ga wuyanta ba ba za ka ga kirjinta ba ba za ka ga sauran jikinta ba amma dai cewa mayafin ba ɗauro shi ta kaba wataƙila ana gane ba zaura ne matuƙan dai musulunci fiska aka bari ta zama shi ya karba ko da ba sa ƙaton hijabi mai jan ƙasa har ƙasa ba shi musulunci an masa abin ɗaya ne ba to wannan shi ne sannan kuma Allah na tuba ai makotan ma za su ce ake ba zaura ne ko wataƙila wani zai gaide tambaya ce wannan matar ka mata aure ko ba zaura duk da zama mata aure kuma tana yawo amma ba zaura akan so yadda aike ta akan so in muna ba ta zo a tura ta dan jama'a unguwa su gane wannan ba don yawan fitar da zai tarba wannan mata mai kudu su ta fita ta ai ba ta da aure amma ba yawan banza ba yawan aika ko wani abu ba sako wani abu don jama'a su an kare cewa matar nan da take yawan fita da ta da ba ta yawan fita kaga ba sai ta shiga na kwaye jiki ba don a gane ba zuwa ba ce ba sai ta buɗe jiki ta keta hijabi ba a yawan fitar kawai maza su sauka wani wannan kullum sai ta fito mata aure ce ai ba mata aure ne ba ta aure sai su tabbata kaga wannan zai jawo ta mutunci a ce tana da kunya tana da kariya ba da sauransu idan waɗanda suke yawo ba da lulun ba da yawa suna kuka ba su samu mazan ba wanda an san ba su da lulun ba wanda ya kula su ba ma da lulun abu masu da ba da lulun har yau nake buzo ba kaga ta yi ba hijabin ya hana mazan zuwa addu'a dai za a yi ta Allah ya kawo ta na gari in a gona aika a gidan a ci gaba da aikanta dan yawan fitanta sabanni zai sa jama'a su faɗa wannan kan matan waye ne kullum zai rata aiki ba matan kowa bane Allah ya kawo ta biki na gari albarka nan su da su kuma wannan za mu yanke tambayoyi amma wannan ina tambayoyi a aka makalla ina son ka min bayani akan auren mutuwa a shari'ar musulunci. auren mutuwa wani hukunci ne wanda ya faru a nan sallallahu alaihi wasallama a Madina abin da ya jawo shi kuma da lura ya jawo aka halatta shi illa lura ta kawo kuma sai a haramta shi yana cikin hukuncin da kusan babu irinsa a musulunci an halatta
an haramta aka sake halattawa aka sake haramtawa aka sake halatta har wani sau uku. Imam Qurtubi yana cewa ma fi ya kai sau shida kuma bai da wallahu a'lam. A takaice Manzon sallallahu alaihi ya fitar sahabbai ba su da iyalansu ba sai suka kewan matansu suka kewan su ƙurƙa ya muna tare da manzon Allah kewan iyalanmu wannan ai rafkana ne ba gara ba mu daddake kan mu zama maza ba ya bi mana to duk da kai ga haka annabi ya ce uzu billahi ba za a yi haka ba ko wannan ku da fita wanda yake shawara aure wanda ya bar matansa a gida ku nemi matan da suke nan yankin nan inda kuka sauka ku yi aure na ɗan lokaci shi na auren mutane shi sahabi da ya rauta ne sai ce mun fitari da ɗan uwa na ɗan babba ya ce muna tare da shi ya fi ni shekaru kuma na ɗan fi shi kyan kama da ƙuruciya muka fita sai muka ga wata mace mai baki ce wata mace mai dogon wuya gaida ya ce sai muka tambaye ta wa za ki aure a cikin mu wa ki zo da aure muka gabatar da kanmu sai da ce me za ku ba wanda za aure a cikin mu me zai ban na sadaki ya ce sai kowanne mai ɗauke ciro mayafin kafin na sai ce gashi to ya ce abu sai ya zama mayafi na ni na fi kuruciya na fi kyan kama amma mayafi na fi tsuho shi ba ɗan babban na mayafi sa sabobin amma shi kuma tsuho bai da kyan kama to sai ta dubi fuska na ta dubi mayafi ɗan uwana shi ba ta kallon fuska sau da mayafi na shi ne yanzu da fuska na ake takara tunda mayafi na tsoho ne amma yana da kyan kama na shi sabo ne shi gobe da kyan kama ta kalli fuska na ta kalli mayafi shi tana duba za ta zaba tsakanin fuska na da mayafi shi can sai dai ta zaɓe ni muka yi aure muka zauna bayan kwanaki a nisar zai ba da sanarwa ce duk wanda ya auri matan nan da aka yi izini a aure ya sandale su ta wuce haka aka sandale su aka da to an ce abdullahi mas'ud ya ce da an halatta mana aure na muta da mayafi ma muke biyan sadaki na aure an yi a gazotu audas an yi a fatu makka an ce an mai a hajjin bambana hadisin bukari da ya rawaito harcin muta cewa na ha rasulullahi sallallahu alaihi anil mut'ati wa hubul ahliya annabi sallallahu alaihi ya haramta mana auren mut'a da kuma cin naman janki yau ma Khaibara ranar da ake yakin Khaibara yau aka yakin Khaibara ita ta shekara 7 to bayan nan kuma sallallahu ya sake haramta mut'a bayan wannan hadisi da aka fita hajjin bambana to kaga an haramta da to sai zo annabi sallallahu alaihi masu ra'ayin haramta cewa an haramta ne karshe ba kara haramtawa ba to bayan sallallahu ya rasu kuma wadansu sun samu kansu wurin tafiya suna auren ma'ana uzurin da ya ja aka halatta ba in yi mai musu suka sake auren har abubakar ya so ana auren muta zamanin wani khattab ya ce kai na ga mutane suna ɗauki auren mutanen kamar wani hanya ne na halatta wa kansu mata ba tare da aure da ɗaukar nauyi ba da mutum da annabi ya haramta a rawaito haramci to zai tabbatar da wani haramci kuma ya tabbatar da haramci muta saboda kar ya yi barazana ga aure na ka'ida wadda za su daina aure masu kuma yin mutan kawai to sai abdullahi abbas ta kai wallahi ni ko sai ina ganin da wuri ya bar aure mutan nan da wuya a cikin musulmi za su samu zinaci saboda bayi da maraba da zina sai dai kawai niyawa zai niyan fada da Allah ya ce ni a wuri na in ji ɗan Abbas a nan sallallahu ya halarta mana mutane Allah ya kawo mutane don ya saboda wani al'umma tana da rauni al'umma ce mai rauni ba ta jure rashin mata ba to shi yasa aka halarta muta da ya bari wallahi da lama zana illa shaqiyyun in ji ɗan Abbas da ba mai yin zina sai tabbataccen ɗan wuta to sai ya zama dukkan mazahib na ahlus sunna sun tabbatar da wannan haramci mazhabobin ko guda hudu manya Abu Hanifa Malik Shafi Ahmad bin Hanbal har da su sauran mazahib din ma dai na ahlus sunna su Ibrahim an-Nakhai su Sufyan as-Sauri da sauransu amma
a cikin sahabbai Abdullahi dan Abbas da kuma Ibrahim Hussein shi ma rawaito daga wurinsa su suna da ra'ayin mutane a hakan ba su da yawa wadanda su yi wannan ra'ayi cewa matuƙar mutum ya samu kansa a yanin da abin ya sake mai mutuwa tun da ne kuma bai halattawa sai in lalura ta faru tana kawuwa sai ya haramta in lalura ta mai da kansa sai ya sake halattawa ma'ana kenan duk lokacin da lalura a fahimtar waɗancan sahabbai ta ba to mutum yana iya sake a takaice wannan haramci saboda girman umaru sai aka tabbatar da shi saboda ya fi komai ta addini al'umma ya ga cewa wannan wataƙila sai irin sai na ali to wannan sai ya zama shi ne ra'ayi amma malamanmu suna cewa idan mutum da zai tafi ƙasar waje turai walau karatu ko wani abu bai da ƙarfin tafiya da matarsa ya yi ƙoƙari ya kare kansa daga zina amma abu ya faskara to da ya aikata zina gare ya aure mutu a can dalilin kuwa in ya kuskure zina ba ibn abbas ba ma mai kare shi a al'umma gaba daya ba mai ba shi hujjar halaccin zina amma muta tun da kansa bai hatta da ya tabbatar da ba zai rasa masu ba shi ba da hujja ta annabi zai taɓa halatta ba ai zina bai taɓa zama halatta ko su bai gwata ba amma wani mutane ya taɓa zama halatta da haram ne ciki da bai da ba zai taɓa zama halatta ko su ne misali giya ai ba taɓa halattuwa ba wata ba halatta giya wata sai da gwamnati da aka sa ido ba a ce a hana ba ba hana ba tukuna amma ana ba taɓa zama ta halatta ba to wannan a takaice hukuncin da yake ciki kenan malamai suka ce in tafiya mai nisa kasar waje ta kama mutum ya yi kokari kada ya zina amma ya matsu yadda ko ne zinan ne ko kuma ba wata mafita to gara ya shirya da wata mata a ce ya aure da niyyar mota din ya fi masa yana da madogara a shari'a akan ya aikata zina to wannan shine ya zama shine mafita kuma hakan ya fi zama salama don da gaskiya al'ummar mai rauni ce tunda yanzu ba da matan ake samun kan al'umma wajen rauni wataƙila da ba don su sabon wannan jami'in ba bayan ga mata su ga kuyanki kuma ga mota duk su kaɗai ko kuma yau ko kuyankin babu mata kuma ba sa samu wani daga saboda mutane yanzu ba su da ƙarfi ba da zama je ba ko kuyankin ba kuma mota ai abun ya yi yawa kuma to su suna da gata ma ga mata su da kuyanki ba ƙara mu da mota kuma yau da mata su ma ba su samu wani da kuma ba kuyankin kusan na mota ma wanda ya kai a wurin tafiya wataƙila saboda karka yi na gaga wataƙila ba wai ina cewa a fahimci cewa fatawar da ba da suka ce kai tafiya mai nisa in dai da ka aikata su na ka tura shi ne Allah kuma shi ya fi sanin mene ne daidai Allah saboda a kodin da ba da baba na ina da kuma to Allah na ta cewa a kan wakala Allah ya kara maka lafiya Allah ya kara lafiya magana shi ne da ya hukunta mutumin da kake kyautata masa mutumin da kake kyautata masa shi kuma yake mafin kanka shi za ka cikar wani kyautata masa ko za ka kasha masa yana cewa wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a in ji Allah al-Qur'ani wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a idfa billati ba hiya al-hasana ba a'a hiya ahsan ne sakamako sai zama bai zan lazi bai na gaba da adawatun ka annan wani mami a nan wurin Allah yana adresin psychology na mutum kuma psychology din na bada amsa Allah na mai masa da amsa nan mukhataba tsakanin Allah da bawa abin da take cewa mai kyau da mara kyau ba za su taba zama daidai ba sai dan adam psychology din sa na amsa na cewa yau wani yau daga ai sanani ne bai bukatar nasi ko Allah bai faɗa ba da mai kyau da mai muni ba su zama ɗaya ba Allah ya ce to don haka in aka maka mai muni karama da wanda ya fi kyau ba mai kyau ba wanda ya fi kyau za ka zama karama Allah ce Allah abu mai muni in rama da wanda ya fi kyau sai ce to bari ka ji sakamakon kayanka fa izan ladhi bainaka wa bainahu adawatu kana wajen sai zama tsakaninka da makiyi ma wanda yake rantsatsen maki da sai ya zama kamar ba shi ne masoyin da baka da kamarsa haka zai zama aka ce Allah
ya kada ce to amma Allah wannan aiki da ruwa zai iya wannan Allah ce gaskiya ne ba mu iya wa ilaka illa allazina sabaru ba mu iya wasu da Allah ya zuta da hagu wa ma ilaka illa zu hasadu ba mu iya wasu wanda Allah ba mu ba to amma ubangiji ai kuma abin akwai nauyi abu zai tukuna a zuciya ba za ka iya ba zai ce ba in bayan zagan na kabinar shaidani nazgun fasa yin ba idan shaidan ya tukuna ma zuciya ka ka samu yana ce ga magani ya ce a hudu na ta kere gudu ba wannan shi ne amsa da aka ga Allah ne ba shi amsa ba wani ba Allah ya san ka da kai akwai tambaya magana a kan wakala yana roƙon a maka takaitattun tarihin maulana shek a samu a gaje shi wadana ce ai tattali sansanin littafi na rubuta ga shi na social media an rubuta cikakke ba ma takaitacce ba littafi har guda biyu ba rubuta ya nema ya karanta mana shi akwai tambaya na wai kamar irin yan kungiya haka na bai tambaya na kamar irin yan kungiya haka bayan da suke rantsuwa da abin da ba Allah ba to sai sannan kuma suna kakkashe junansu suwaye suke yan da kungiya haka yan kungiya kungiya cultism to suna rantsuwa kungiyar matsa ba kungiyar daga mutane da tsabi ai ya bara bai da magana kuma don gado ne Allah ba ai ba ta taso ba ai duk wanda ya tsabi wa mani shi billahi magana da wani wanda ya haɗa Allah tare da aikin sa ya lalace duk malamai mukaddamai shi ne suke ba a rama sai malami ne Muhammad a kansu shi kadai ce ana rama ya mutu zuwa ma zai kama dubu daya bayan fara da istighfari uku da wani baki uku akan kala akwai ta yi akwai masar ba da yawa a nan kuma ma kai kadai ke haka tambayar ba kawar da masu yi nasu a rubuce ne akan wakala a'a ai wani wanda ba su rubuta ba kuma suna da yanci a gudu su tabbata ga ba wani da can izini akarabin kalla Allah kara ma lafiya mun ji wani malami ne yana faɗa mana wai idan an tashi kiyama wai ba annabi ba ne zai fara shiga aljanna sai yar safaɗi ma ta fara shiga ko tsiraɗi ma wai ba shi zai fara karewa a cikin wane mutum yar annabi ta samu daraja ne dan yar annabi annabi Muhammad duk wanda gani da a duniya ko a lahira shine ya fara ba shi daraja wannan guda shi a suke bani wannan sun kuma bata sun batar annabi yana gaba da kowa ba yarsa ba yana gaba da kowa duniya da lahira kowa na bayan manzon Allah sai annabi ya shiga sannan kowa ya wuce ai bai kamata ma kai tambaya kan wannan ba ce maka annabi wani zai riga shiga aljanna kuma har ka saurari mai faɗa saboda dawar kishi annabi ma ba ba sai mai kuma na Ummu Hiram binti Malhan ita dangin dukkan malaman hadisi sun ittifaqi ita dangin annabi ne ta wajen uwa a ta wajen ubansa kakansa wato dangin akwai matar da ta haifi Abdulmuttalib matar Hashim yar Madina ce Ummu Hiram yar uwarta ce da haka sai ta zama ta dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen wannan mata ma'ana muharramarsa ce shi yasa yakan je wajen to lokaci ya bacci da rana a nan ne mawutar ya yi mafarki ya tashi ta ga yana dariya ta ce ma yi tufuka ya rasulullah a bakar mawusin nan me yake baka dariya Allah ya ci gaba da saka kana dariya ko da jima kallo ya ce nasu min ummati uridu alayya a kal muluki ala sabilatin kal muluki ala asr ya ce mutane ne a al'ummata Allah fauka sabu da hadal ba karbu ki alal asr yace mutane na duba ta Allah ya nuna musu yanzu nan da ne bacci na ga su kan wannan kogi suna tsallakawa akan kogi ga jirgin ruwa yadda kasan sarakuna akan kujeru su na sarauta yace kullu la ayi alladhi min ya zala ka roƙa mu Allah ya zama cikin su Annabi sallallahu alaihi wasallam yace an tibinu kina cikin su ya sake bacci da biyu ya zage na tarabi mai tafi da wadansu ya sake gari daban ba wani can ba a kan wannan ta ce kudu lahi tsanar biyu ka roƙa wannan zo ki ce an kimi na al'awwali kina cikin na farko
to ita wannan umu irani din da aka je yakin zamanin ma'awai da aka je yakin rom a can ta shahada to kabarin ta yana can romawa suna zuwa suna roƙon ruwa da kabari shi ya sa ba ta wannan ba wannan ya kamata ka tambayi farla Allah in baka san su ba ka tambayi wankan da ba ta yi ba ka sani ba ka tambayi yadda ake sallah kabari da ba na tabbatar matsalolin sallah sun kai 12,000 ba ko 10,000 ciki ba ko 1,000 ma kila ba ka sani da in ka mutu ba samu mu yana ba Allah ba zai tambaye ita na yana amma matsalolin sallah sun kai 12,000 na tabbata ba ka san 100 ba ciki ba ba ka tambayi yadda ake zakka ba na dabbobi ko na hatsi ko na kudi ba ka bai da gyaran azumi ne ke ba ta shi kafara ko kuma ka biya guda ɗaya ba ba ka bai da yadda ake ake haji da gyaran ibada ba ka shagaltar da kanka da umu ya bai mala'ikar kawai ba ita zai tambaye ta ba idan ka je ka taɓa mutuncin manzo Allah ya ga wani mahaukaci ke zagi annabi a Kano to wallahi mutu za ka shiga Allah ba zai saurara ma ba shi ne kai ma kana yadda da maganin masu to shi ne ke gaya maka kai yadda da maganar kai magana ta wallahi yanzu nan za ka da maganar wuta Allah ya kona ka kona banza kai ma da kake nemi kawai sai ka shiga wuta in kai ta kana sauran zan sama duka na wani kuma ka je shiga wuta wallahi in dai kai ta kaba maganar banza na gidan zara wallahi ko tambani sa sa an dake ka wallahi ko sambani duka za a mai kace ba kai kuma ka malami zan take ka tunda ban malami ba annabi Muhammadu aka ce wata mata ta wuce wani aransa kan baka da kunya ko ni ma mu gari na kai suka ga ka kai in banza da wai kace ba kai ne sai ji ne ta kan kallon wani mai hukuncin yin begen annabi da kiɗa halin ne bai ga annabi ko ne kiɗa ko Allah in za a yi tambaya zama tambayar da za a amfana da shi sai akwai tambayoyi a nan ma wanda ba zan karanta ba saboda na gaba ba su da ma'ana annabi Muhammad wallahi ko a zuciyar ka kai tunanin ba za ka gani sai Allah ya gasa ka a jahannam wallahi so ya kasai abinda suke ga annabi akan Abuja da bai taɓa kai masa abinda suke ga annabi da cin mutunci kafin maka har suka gama zaman su ba su taɓa ga annabi wannan cin fuskar dan ba inda a tarihi Abuja da ya ci mai annabi da irin wannan abu ya ce wani mata su wuce a musu billahi ko na ba su taɓa ba amma sai ga wani akan yana ya kwan lari an bashi an ɗaure masa jiki da sunan wai yanci da sunan wai waye zai zo ya kare a'a ne abun kare in baka musu jiki kai ka daina ma amma ka zaki annabi ne ba za a bai gido a zo a kare zaki a'a yanzu kin sanar su kai musulunci wala Allah gaza a wani musulunci ne wajen yin bayani yasa ba har yanzu aka kasa ba su hujja su ba su wai har yanzu bai ga wanda ya ba shi hujja su a bayan da hujja ya kai an nan Amerika da India da da yau ba mu yau sun da su ba hujja ne ta gaza Allah ne bai shi yadda su ba sai ne a kiyaye mutuncin annabi wallahi duk wanda ya mai dogana ko a hikaya ko insha Allah ne alhamdulillah kuma sai a zagi annabi sai yara ku zo kuna tambaya wai da gaske zagi na haka yin annabi da gaske ka ya faru da shi ka taɓa ganin tsinuwa irin wannan al'umma kuna ta fama da ke nabi amma bai shigo da bala'i ba kuna zagi manzo Allah kuna nima ko ku bala'i da kan ana yakan Qur'ani kuma ana zagi manzo Allah lokacin da akwai kafirci da yake wani Bismillahirrahmanirrahim Allah ya jirgin Allah ya kara masa maza sarasa Allah ya bi mai tawa ko ya yi da jini duk masu bukatu da masu mutuwa da masu neman addu'a ma iyayen su bismillah alhamdulillah da wani kiran sa da Yawa.